An karɓo mai waya. Karɓa kuma. Ni ya za ina zaune a karɓar mun waya. Ina zaune. Allah ya kiyaye. Waye ya za ina zaune a zo kawai a ce ba da waya. Kawai na ba da waya. Sai an jima. Kai. Kawai mutum yana zaune a ce ya ba da waya ya bayar. Na waya ta. Ban wayan nan.